Kun sa abin da sana tara ku nan? A'a. To kuna ganin yan dattawa. Mun je asibiti ne da ita. Kuma likita ya auna ta tabbatar da cewa tana da ciki. Ye? Tabbas. Na yi tambayan duniya ta ƙi gaya min wanda ya mata ciki. Kuma na san a gidan nan gaba ɗaya banda ku ukun nan babu wani namiji a gidan da muke zan tare da shi. Kuma kun san ni ba zan ma ta ciki ba ko ba haka bane? Saboda haka ina so a cikin ku gaya min wane ne ya ma yarin nan ciki. Na san iya ku ne muke tare ku a gidan nan da kai mai gadi sai kai mai wanki da kuma a direba. So nake cikin ku gaya min waye mata cikin nan. Sai rufe a cikin gida ba sai magana a yi. Alhaji gaskiya tsakanin da Allah ba ni ne mata ciki ba. Ni ba ne. Kai ba kai bane? Kai kuma fa? Ba ni bane Alhaji. Kai kuma fa? Wallahi Alhaji ba ni bane. Ni da ko falon nan bana shigowa balle a ce na haɗu da wannan baka yarinya har ne mata ciki. Alhaji ni dai ka san ma ba ma shiri da ita saboda na tsani wannan yarinyar wallahi. A'a. A gaban nawa? Yanzu duk cikin ku ba wanda ya mata ciki? Duk ba ku bane? Kai kin ji sun ce gaba ɗaya duk ba su bane, duk ba wani. To za ki gaya mana yanzu ga ni ga mahaifinki gaya mana wanda ya miki cikin nan ko kuwa? Kin ji sun ce duk ba wanda ya yi a cikin su. Za ki gaya mana yanzu wanda ya cikin nan ko kuwa? Saboda na yi miki tambaya a asibiti kin gaya min. Kuma gashi mun zo gaban su kowanne ya ce ba shi. Sai ki gaya mu waye ya miki ciki? Wai ba tambayan ki ake ba ne? Mahaifinki yana tambayan ki wa miki ciki amma kin yi shiru kin iyalin. Ni wannan yarinyar wallahi Alhaji ka banni yarinyar nan sumar da ita wata in ta farfado za ta gaya mana wanda ya mata ciki. To wallahi ya kamata dai yarinyar nan in ma ai hasba za a kira a sa su matse ta ta faɗi wanda ya mata lodin shagamu. Haba bari mana ya kake magana wai a matsa yarinya hada ta da yin zuba. Alhaji me zai hana nemo 'yan sanda a kai ta domin ta faɗi wanda ya cikin nan. Kamayya. Ya masu gida kuma ga iyayen yarinya ku bari mana iyayen yarinya sai ku ya kuke haka ne. Haba. Wani ɗan iskan ne ya je ya mata ciki. Ya kake wa yarinya mutane dole ne. A'a. Ya haka. Baba ko dai kai abin nan ne. Ba maganar ɗan sanda abin da yasa na kawo maganar gida ba na son tonon sirri. Dama niyya na shine idan ta faɗi wanda ya mata cikin to na yi niyyan dama gidana na GRA zan ba da ita da shi su zauna a wannan gidan daura musu aure sa'annan kuma in bashi jari na miliyan 50 in bashi mota. Hanya mutumi na ba zan ce ni ne lamarin nan ba ko isa kai ya kura da shambu kato da kwace kuɗi hauka ake ni kaya na yawa Alhaji ina da magana wallahi Ina da magana kuma abinda da yake faruwa ita dai gaskiya